We are waiting for the president to sign the electoral act. We are praying that the next election that is coming up, you will be the next president of our country. I have established a microfinance bank, which I directed the management to give 80% of the loan to women. What's his name? Yes, sir. Did he tell you you are running for governor? System building is also shop. Yes, on the other side. This is Wannan shine AA Week makon Atiku Abubakar. Wannan kashin ya kunshi wasu ayyukan Atiku ne daga ranar 7 zuwa 13 ga watan Fabrairun shekara ta 2022. Mai girma Atiku Abubakar ya fara tsawon makon ne da aikinsa na ofis da kuma karbar wasu maziyarta, inda ya fara karbar wasu wakilai daga Daura da suka hada da Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa Santirakin Daura da kuma Alhaji Usman Abdulkadir Matawallan Ma'ajin Daura. Wani ɗan siyasa kana kuma magoyin baya daga jihar Adamawa, Dr. Faisal Usman shi ma ya kawo ziyara. Sanata Dino Malaye shi ma dai ya kawo ziyara. A ranar Talata ma dai an ci gaba da kawo ziyarce-ziyarce waɗanda ta hada da ziyarar Honorable Sunday Marshall Katin ɗan siyasa daga jihar Kaduna, da ziyarar Malam Abdulrashid Shehu shugaban kungiyar Atiku Kawai, da ziyarar David Alex Ibro shugaban jaridar Guardian, da kuma ziyarar Malam Muhammad Ali Jajari shugaban gidauniyar zaman lafiya ta Jajari. The way we women, Yanda mu mata muke fama a kasar mu abin yayi muni. A ranar Alhamis, wasu kungiyoyin magoya baya ne suka kawo ziyara ga tsohon mataimakin shugaban kasa, wanda suka kunshi kungiyar Unique Concern Women da Honorable Patience ta jagoranta, da kungiyar Let Us Speak Nigeria with Atiku Group da Ambassador Makinde Afolabi ya jagoranta, da kungiyar PDP Kogi Youth Development da Sheikh Muhammad Bashir ya jagoranta, da kuma Hauwa Atiku Abubakar ya ga tsohon mataimakin shugaban kasa, su ma sun kawo ziyara. Atiku 2023, 6 Nigeria. Atiku 2023, 6 Nigeria. PDP. Àjò dàbí ilé, ẹ̀jẹ̀ ká ló wá pọ̀ ká bí màṣọ̀kan. Gbèlè ìgbè PDP. Kai tsaye za mu da kofa yin aiki ne domin wakilai, saboda abu na farko da ya kamata mu mayar da hankali kansa shine yadda za a yi nasara a zaben fitar da kwani. have full confidence in you. Muna da cikakken kwarin gwiwar cewa idan ka zama shugaban kasar Najeriya za ka kula da mata, ba za ka manta da su ba, a don haka ne ma muka zo wajen nan domin nuna goyon bayan mu. I'm a product of a woman. Ni ma mace ce ta samar da ni. Da biyu kuma na girma ne a hannun mahaifiyata, sakamakon mahaifina ya rasu tun ina karami. Mahaifiyata ta rike ni kwarai da gaske har zuwa lokacin da na kammala makaranta. A don haka ne ma na aiwatar da abubuwa masu yawa da sunanta. Ba iya haka ma kawai ba, kamar yadda na sha faɗa a tarurruka masu yawa. A jihata ko a shiyata na kafa ƙananan bankuna na microfinance, wanda na umarci shugabannin bankin da su ba da kimanin kashi 80% na basukansu ga mata. Dukkanin ku kuna sane da cewa idan aka bunƙasa mata, to fa an kama hanyar kakkaɓe fatara ne ga baki ɗaya. A ranar Juma'a kuma mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya halarci sallar Juma'a ce ta wannan mako. Da wani dakika idan suna haraka ko suna namibiya, za ka iya zuwa ka tambaye da bari su ko ne ya so yi ya so hajiya da kuma mama. wannan na kulle cokali ban kasa. Ina wani gaskiya. Don A ranar Asabar
Asabar kuma mai girma wazirin Adamawa ya dan huta ne a gida tare da abokan ƙuruciyarsa Baba Kano Jada da kuma Bairanga Jada. A ranar Lahadi mai girma Atiku Abubakar ya tafi jihar Lagos domin yin ta'aziyya ga sanata Ben Bros kan rasuwar mahaifiyarsa. What he has lost. Abin da ya rasa shi ne ya rasa masoyiya, ya rasa abokiya, ya rasa abin alfahari. To jama'a, wannan shine karshen AA Week din. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta na kungiyar Atiku My President Support Organization AMSO da kuma na Alhaji Atiku Abubakar domin ci gaba da samun waɗannan shirye-shirye. Mun gode.